بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وبعد. bayan gode ma Allah ubangijin talikai muka yi salatar sa ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Farko muna gode ma Allah godiya mai yawa cewa ya mai da mu musulmai. Muna roƙarsa domin girman sarautarsa ya tabbatar da mu kan musulunci, mu rayu musulmai na kwarai, mutu mu gamu da shi muna musulmai na kwarai. Yanwa a duniya duka baki daya da mazanmu da matanmu da manya da yara, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau abinda muke son mu duba a cikin lokaci kadan shine abinda suke ce ma hukukun nasi, hakkokin mutane, people's rights. Yaya muke son mu duba shi yanda za mu kiyaye waɗanga hukuk, hifzu hukukin nasi, protection of people's rights. In kana da right, wani kuma na da right. Kamar da suke cewa rightinka na karewa inda na wani ke somawa. To shi baka da hanya ka taka kan rightin wani a lokacin da kake neman rightinka. Kamar da muke da shi na tsakanin maza da mata na, yani mutane da mazajensu ko ko mazaje da mata take su. Shi daga namiji na bukatar raikin shi ya manta da aikin da ke kansa da suke jima responsibility. Kamin ka samu naka shiga baya wanda ke kanka. Shi ka samu mace tana kuwa raitina, shi ta manta da responsibility ta. Kamin ki samu raitin ki shi kin bayar naki wanda ke kanki tukuna. Yanda Allah ya yi abin kenan, ya balance abin nan ne. Wani bai cutan wani, wani bai takaratin wani. Yana bukatan kowa a bashi nashi. Ya kowa zai iya samu nashi idan muna kiyayewa waɗanda rights ne. Hifzu hukukin nasi, kiyayewa hakkokin mutane. Wani abu ne mai muhimmanci a cikin rayuwarmu. Domin hakkin mutum da ke kanka amana ne. Amana kuma wani abu ne dole ne kanka ka mayar. Amana dole ne kanka ka mayar. Yana kanka kaya ne. Idan baka mayar ba akwai damuwa. Kaga tsakaninmu da Allah ya shar'anta mana ibadu. Waɗanda ibadu duka amana ne a kanmu. In ba mu yi sallah ba Allah ya kama mu. Muna da arziki ba mu fita zakka ba Allah ya kama mu. Muna da lafiya, muna da iko ba mu yazumi ba Allah ya kama mu. Muna da iko zuwa haji ba mu je ba Allah ya kama mu. Amana ne a kanmu, a cikin wuyanmu da aikin da Allah ya dibi da ya daura mana. Tsakaninmu da Allah kenan. Tsakaninmu da junanmu kuma akwai amana daban-daban. Yanda zai zama lafiya da kai amana ne a kaina, yana bukatar isar. Yanda yake ban cutanka amana ne a kaina, ina bukatar kiyaye. Wani abu ne ka bani riko amana ne a kaina, ina bukatar ran da ka zo in baka abinka. Wanda ba amana an ba shi abu da an warwaye shi kenan ya shiga cikin wannan abin kenan. Komai na iya sakewa. Mutum zai baka amana ya ce bayan wata ya zo karbi, amma bayan rana daya shi komai ya sake yana bukatar amanar shi. Dole ya kamace ka isar da amana ka ba mai shi. Da wanda ke ce ma amana. Amma ka sauro kana tos mai shi domin ka tusa annu cikin ka invest cikin wani abu. Yanzu ba ka da iko ka ba shi abin shi, kana kokarin cewa me ya je ya zo shi ka zama cikin masu saba alkawari wayanda ba su da amana. Yana da muhimmanci sosai. Idan mun ka duba maluma abinda Allah ya ba su na ilimi amana ne. Domin mutum ka zauna kai tunani kai da kanka ka gane kamar ba mutum ilimi saboda shi. A'a, muna koyan ilimi ba saboda mu muke koya ba, muna koyan ne saboda wasu. To shi lokacin da za a baka wannan ilimin
wanda duka zai boye ilimi za mai da shi lijami imana wani ya sunan shi ce ni kenan a daure shi da shi a taiti wuyan shi a ja shi zuwa ga wutan jahannam domin ilimin nan ba naka bane an baka ni amana ka isar she ka boye an tambaye ka wani abu domin ya taba kan na she ka taushe domin ya taba wani kan na she ka taushe domin ya taba wanda kake so she ka taushe to kafin ka ci amana kana gama mutane ne bari bari wala takhafu fillahi lawmata la'im baka tsoro wani shi Allah domin Allah ne in baka fadi ba ya kama ka amma mutum ko me ka fadi in dai gaskiya ne tabbace ce bai maka komai duk abin da zai yi buka shine ya kika yana zagin ka wannan kuma lada yake baka kullum da kullum. Ilimi amana ne anun maluma to shi mu almajiran da ke cikin ilimi mu sa wannan cikin hankalin mu kamar ilimin da muke koya ba muna koya ma kanmu bane muna koya ne ma mutane and for that matter yana bukatar mu sa hankali sosai mu koya da kyau mu iya da kyau mu fahimci da kyau shi mu iya mu bayar da kyau. Ilimi amana ne ba abin wasa bane ka yi su iliminka kana cin jikin mutane ka yi su iliminka kana kware mutane babban musiba ne ku bar mu yi hankali sosai. Kudi a hannun masu kudi amana ne kudi a hannun masu kudi amana ne ina kuke masu fatauci home and abroad ina kuke masu fatauci masu business masu ayyuka home and abroad mu duka kudi amana ne a cikin hannu kamar yadda bai yi wa Allah ya ba mutum guda ilimi makansa da kansa haka nan ne Allah bai yi wa ya ba mutum guda kudi makansa kawai. In Allah ya baka kudi arzikin mutane an ka tara an ka san hannunka saboda ka ba su shi kowane shekara cikin sunan mai zakka saboda ka fita shi cikin azumi da sunan iftar sa'i da sunan zakatul fitr da sunan sadaka to in kana yin wan kana isar da amana kenan. Amma in ka yi cewa ka gaji ka samu da sauransu kana taushe amana kuma dole ne ka isar in baka yi ba ubangijin mu Allah shi kama ka abin da yasa kenan Allah ya yi tattalin azaba ya aje ma wayanda ba su fidda zakka azaba daban-daban wannan shi maciji ne zai gani a cikin kabarinsa ko cikin kabarinta Allah kiyaye macijin na gaya mata kamar ni ne arzikinki da kinka tara ni ne arzikinka da ka tara baka fitar zakkan nan ni kenan ba inda za ka bi mun rufe ko ina mun tare komai banda tabo mun sa ciyawa mun ka zuba kasa ba ka iya ka fita saboda ni baka isar da amana ba. Arzikin da ke hannunmu masu kudi amana ne ina bukatar mu isar da wannan amana. Ina yan business yan tijara yan fataucin da kansa amana ne ba ka cutan wani ba cutanka domin Allah ya aje azaba mai sanani yana giran masu fatauci wanda yake suna cuta. Wailun lil mutaffifin al mutaffifin sune masu awo idan sun tafi a auna musu ko su za su auna mutaffifin kenan shi Allah ce alladhina idza talu ala nasi yastawfun sune suwa al mutaffifun nan wayannan sun tafi suna awo daga wurin mutane domin za su sai suna kokarin cika ma'auni yadda ya kamata amma in sun komo wa idza kaluhum idan su ne ke awo ma mutane awwazanuhum ko suna musu wani aure domin awon nan guda biyu ne akwai weight sannan akwai ya sunan shi scale ta yi kowane ciki suke yi su da awo ce ka same su yukhsiruna suna ragewa. Akwai wanda ke buga karkashin konkon akwai wanda ke buga gefe-gefen konkon akwai wanda ke rage konkon karkashi ce a mishi sabon mai karkashi akwai wanda ke rage konkon sama dukkan ga an biya gobe kiyama dukkan ga an biya waɗanda hakoki gobe kiyama. So shi business da muke yi cikin komai cikin kayan abinci ne cikin kayan zinariya ne cikin kayan sawa ne amana in ji annabi ya ce man gashana falaisa minna maganan annabi na daban tsoro man gashana falaisa minna wanda dukka zai cuce mu ba shi tare da mu wanda zai cuce musulmi in ji annan Muhammad wai ba shi tare da mai annabi bi mana gobe kiyama an kore ka cikin safin annan Muhammad an kore mutum cikin safin al'umman annan Muhammad ina za ka bi ina za ka tafi wanda duka za kore cikin safin al'umman annabi to ya tabe kuma kana
kana cikin al'umman nan suna ne, amma cewa ka samu rahman wannan al'umma gobe kiyama annabi ba ka samu, saboda ne amana na fatauci an rasa shi a wurinka. Message da muke da shi generally, ka yi ilimi za ka isar message ne, ana bukatar amana ciki. An baka sako ka je ka isar message, yana bukatar ka yi amana. Kada ka kara, kada ka rage. Ka samu mutum a bashi labari ya je da shi, kamin labari ya kai ya kara nashi 1000, wannan nan shi ya rage. Wanga duka amana ne, mu yi very careful, mu yi very very careful. In za ka ji wani abu domin ka je ka fadi, to ka ji shi da kyau, ka bude kunni, ka bude zuciya, ka ji shi da kyau, saboda in za ka isar kada ka kara, kada ka rage. Amma ka ji shi bisa bisa, shi kai ka je ka polish shi na kake so. Amana ka walakantar da amana. So shi isar da risala, isar da message amana ne, ko ya yake. An baka nije da shi amana ne, an baka letter an sile shi inda ke gwada kamar confidential, she ka je ka bude ka gan ba amana ne, ka je ka bude. Inda ana son ka bude an baka shi open, amma ba baka shi open ba, an sile shi a gwada ma kamar is confidential. Ko kin da zaka isar da shi baka da anya ka gani, amma shi mutum ya je ya bude. Wani na nan yayi photocopy, yana da copy, kaga wanga babban musiba ne. Ba amana, ba amana. So shi message in whichever form an ka ba mutum zai isar, make sure ya isar da shi kan amana, ba kari ba ragowa. Manan amana kenan, yadda an ka baka shi aka za ka isar, yadda aka baka shi an ka za ka isar. Rahimallahu ra'an sami'a maqalati fa'awaha ko fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Annabi ya ce Allah ya yi ma mutum jin kai, mutumin da yake ya ji magana na ya fahimci maganan nan, she ya isar da maganan kuma kamar yadda ya ji ya fahimta, pepepepe, ba wani kari ba ragowa. To ka gani idan ka kara da fa wanga addu'a na annan Muhammad bai taba ka, wanda kuma misa addu'a annan Muhammad to Allah ya kiyaye. Alwaqtu amana, time amana ne, time amana ne. Ke da wani kuda ce mun je wani sabi, she me shi ya zo mu ce kaman 7:45, lokacin nan keke naka aiki, kamin ka zo ka kare na, ka gani ka ci masa lokaci. Idan muna ci ma juna lokaci aka she muna koma baya. Daga cikin abin da ya sa turawa sun ka ci gaba, kiyayewar lokaci. Daga cikin abin da ke sa wasu ake sa musu albarka cikin arzikinsu shine kiyayewar lokaci, domin amana ne. Idan kana kiyaye lokaci amana, Allah na sa maka albarka cikin aiki. Amma idan aiki kana yin shi ko ta yaya, lokacin da ke ga dama kuma ba ake kamaci kai ba, shi kaga kana kuma baya. Ka sami mutu ya yi aiki sosai, to amma saboda bai aiki da lokaci, shi aikin shi na koma baya, shi da kanshi bai ganewa wurin misa don bai san me ke yin ba. Amma mutum ka koma da hankali ka ga kamar lokaci ba abin wasa bane, yana taimako sosai cikin business mutum ya ci gaba, yana taimako sosai cikin rayuwar mutum ya ci gaba. Students baka aiki da lokaci, abu shakka ka kuma baya. Ana fara lecture 7 ke ka je 9, kamin ka je an wuce. Shi kana so kai daidai da wayan da yake sun fara da tun farko. A'a, ko yaya Allah ya baka kwakwalwa, shi kai wasa da shi, Allah ya fi da albarka ciki. Aka nan lecture yara kwan kuma da su shi ka je 8:30 ko 9, ka ci cikin lokaci yaran. In za a biya ka ana biyan ka tun farko lokaci har zuwa karshen lokaci. Wanda ka ci cikin nan ya za yi, kagan ko shirye ya fi karfinka, in ba ka ba amana ne gobe kiyama ka isar. So shi lokaci a cikin ayyukanmu duka yana da muhimmanci sosai, amana ne ya girma. Aka nan ne ayyukan da yake muna yi, ni plumber ne, ni mesi ne, ni carpenter ne, ni cameraman ne, ina da babban su, mu duka ayyukan da muke yin duka amana ne.
mun dace da wani ga abin da nake so kai mini kai kokari kai wannan abin nan aka nan nawa yanda ake so ko kwance yanda me shi ke so. Idan ka yi shi yanda ke so shi bai so ka ci amanar shi ka biya shi. Amma ka yi shi yanda yake so ko da wani abu ya zo cikin basa ke baka da wani hakki kuma baka da wani mai magana kuma bai da wani hakki kanka domin ka yi shi yanda yake so shi abin bai yi ba shi ya ci haka nan. Amma an ka yi shi experience ka gaje bari shi kaza shi bai yi ba yana da anya yana da hakki ya ce ma ka biya. So shi na bukatar musa hankali cikin ayyukan da yake muna yi ma mutane aiki muna yi musu aiki ne saboda su biya mu. So shi tun da ya biya ka ke ma hakkin ka kenan ke kuma aikin da zaka mai shi nan kuma hakkin mai shi kenan shi ka yi shi da kyau saboda kudin da zai biya ka ya zama halali. In baka yi shi da kyau ba kudin bai zama maka halali ka cuce shi kenan domin inda ba amana duka cuta ke yi. Allah bai yarda da wannan kuma ce mu very very careful. Almajalis mazauni da muke zama basis amana ne. Ka samu wani basis zaman zagi muke yi muna zagin mutane muna cin nama bayan mutane dube matan mutane muke yi kaga iri wanga basis ba daidai ba muna cin amanan mutane muna cin amanan anya. Amma basis ya zama min number one muna wannan wurin saboda wani hutun mu kenan yes kowa ya wuce gaishe mu mun ansa kowa ya wuce mun gaida shi ko wani abu yi haka muna girmama mutane ba mu tada idanu kan matan mutane da sauransu to kaga amana mun isa. Amma in ba aka ba irin wanga zamantakewa ko wanga zaman da muke da shi mazauni daban-daban da dama sun allaka ta wurin domin amana ana taushe amana wani ya wuce ya gaisuwa wata ta wuce ta gaisuwa zagi ma za a mata wata ma yanda za a duba ta ba ta wuce kaga wanga duka cin amana ne na wurin zama yana bukatar musa hankali sosai. Idan muka zo muka duba zamantakewar maza da mata babu shakka amana ne sosai kamar da na soma da shi na mace tana neman ratinta shi ta manta kamar akwai responsibility kanta kamar shi ta bayar wannan sannan ta samu ratinta. Namiji shi yana kuwa yana ga shi ne namiji shi ne kaza shi ya kamace yana ba da orders kuma an ka duba cikin magana shi yana cuta amma yana mishi kamar domin ya zama namijin na ya yi komi a'a ka ba da hakkinka inda ke kanka na matan sannan ka neme naka wanda ke kanta kaka saura kana cuta shi kana nema wai ke ne namiji zai kare da ke koyi na shi halaka. Ina bukatar mu very careful. Zamantakewa mu general amana ne abin da ya kamaci ne abin da bai kamaci ba shi mu ja jiki domin ko menene min kankanci mutum ya sai gaba ubangijin mu Allah matukan akwai wanda yake an cuta matukan akwai wanda yake an yi cutarsa a mutum ba ka wuce ba shi ka biya wannan cutar ko min kankanci shi kiyama kuma komi za ka biya ko min kankanci shi abu ne mai girma domin za a fitar wani abu cikin aikin ka cikin wahalar ka cikin gajiyan ka wannan kuma ba ko zai iya ba. So shi be very careful mai da shi kaman amana idan an ce amana shine amana in ji malam ya ce karshen maganar mu wa idza tuminta alal amanati far'aha wa idza tuminta alal amanati far'aha wa idza tuminta idan an baka amana far'aha wai ka kiyaye wannan amanan nan domin me innal karima alal amanati ra'i domin mutumin kirki duka yana kula da amana da manan magana in ka walakatar da amana ka zauna kan amanan wani ka ci amanan wani yana gwadawa kamar kai ba mutumin kirki bai don mutumin kirki bai yin wannan innal karima alal amanati ra'in yana kiyaye amana mutumin kirki to shin kana son ka zama mutumin kirki wurin Allah amana idan an baka yanda an ka baka shi a zo a karba ka alkawari da tsakaninka da wani kai kokari ka cika gudu kai da wani kun dace kan wani abu ai komai yadda ya kamata wurin aikin ka sa gaskiya cikin amana sunan shi amana kuma kaya ne idan ka iya allawa to ka iya saukarwa amma in ba haka ba mutum zai samu wahala na duniya sannan wahala kuma gobe kiyama kuma Allah ya kiyaye mu bangijin mu Allah ya rufe mana sirri Allah ya biya mana bukatun mu cikin wanga short khatira abinda muke da shi yau kenan zamu ba juna Allah ya sa mana shi a cikin mizani bangijin mu Allah ya taimake mu bana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.